Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da sake saurare da ku a wani tashar ta ta Gaskiya 24 TV. A yau mun kawo muku cikakken bayani kan abin da ya haddasa yakin Ukraine da kuma Rasha da ya so ya kawo yakin duniya da uku. Amma kamun nan ku danna mana subscribe da kuma alamar karawa don samu shirye-shiryen mu mun gode. Gaskiya 24 Kasar Ukraine da Rasha kasashen turawa ne da suke bangaren gabas a nahiyar Turai, makwabtaka ne suna kusa da juna sosai, al'adunsu kusan iri ɗaya. Akwai wasu yankuna ko manyan birane wanda ake kira da Crimea, Luhansk, Donetsk da sauransu wanda suke yankin arewa da kuma gabashin kasar Ukraine akan iyaka da kasar Rasha. Yankuna ne da suke fama da rikicin neman yancin kai daga kasar Ukraine, kuma yankin ya tara mutane yan asalin kasar Rasha. Shugaban kasar Ukraine wato Zelensky yana da ra'ayin kulla alaka da Amerika domin har ya bayyana niyyarsa na shigar da kasar Ukraine cikin kungiyar NATO wato North Atlantic Treaty Organization, kungiyar haɗin kan wasu kasashen Turawa wanda Amerika ta kirkira bayan yakin duniya na biyu. Akwai kasashen Turawa 30 a cikin kungiyar NATO karkashin jagorancin Amurka wanda suke da rundunar tsaro na musamman da za su iya kalubalantar duk wani irin barazanar tsaro. Sannan akwai kungiyar kasashen Turawa G7 wato Group of 7 masu karfin tattalin arziki a Turai wanda ya hada da kasashen Amerika, Ingila, Faransa, Italiya, Japan, Germany da Canada. Sun hadu sun kafa kungiyar G7 Group of 7 domin su samu cikakken haɗin kai a bangaren tattalin arziki, siyasa da kuma tsaro. To shi shugaban kasar Ukraine mai makwabtaka da Rasha yana son ya shigar da kasarsa wato Ukraine cikin kungiyar NATO da kuma G7. Ukraine kasa ce ko yanki ne da ya taba zama karkashin mulkin gwamnatin tsohuwar tarayyar Soviet wato Rasha, musamman bangaren gabas da arewacin Ukraine inda ake fama da rikici a yanzu. To bayan kasashen duniya sun karya gwamnatin Soviet a wancan lokacin, sai Rasha ta jagoranci kafa rundunar soji na musamman na kungiyar haɗin kan kasashen masu manufa irin nata wato Collective Security Treaty Organization. Akwai kasashe kamar haka a cikinta: Rasha, Armenia, Uzbekistan, Kazakhstan, Georgia, Azerbaijan da sauransu. Wato yadda Amerika ta jagoranci wasu kasashen Turai aminanta wajen kafa kungiyar NATO, to kamar haka ne kasar Rasha ta jagoranci kawayenta suka kafa kungiyar CSTO. Kasashen NATO da CSTO ba sa shiri da juna sam. Ukraine tana kan iyaka da Rasha, to sai ya zama shugaban kasar Ukraine yana son ya shigar da kasarsa cikin kungiyar NATO da G7. Shi kuma shugaban kasar Rasha yana ganin hakan a matsayin wata babbar barazana da kuma takalar yaki idan aka waye gari makwabciyar ta kasarsa ta shiga kungiyar NATO. Saboda a duniya ba kasar da Rasha take gaba da ita kamar kasar Amerika. Tun a shekarar 2014 shugaban kasar Rasha wato Putin ya ba wani yankin Crimea da ke kasar Ukraine yanci, wanda haka shine mafarin yaki tsakanin kasashen da suke makwabtaka da juna. A farkon wannan satin ne sai aka waye gari ranar saka shugaban kasar Rasha ya sake bayyana wasu yankuna da suke gabashin Ukraine wato Luhansk da Donetsk a matsayin kasashe masu yancin kansu. Wato ya yanta yankin daga kasar Ukraine, sai tura dubban sojoji kimanin 150 zuwa yankin da suke cikin Ukraine da sunan za su yi aikin kwantar da tarzoma da kuma ba da cikakken kariya wa 'yan asalin kasar Rasha da suke yanki. To ita kuma kasar Ukraine da babbar kawarta Amerika sai suka kalli hakan a matsayin wata babbar barazana da shirin takalar yaki, domin abin da Amerika take kalla shine Rasha tana shirin mamayar kasar Ukraine ne gabaki daya. To wannan ne ya jawo halin da ake ciki a yanzu, har Rasha ta kaddamar da harin makamai masu linzami a babban birnin Ukraine. Yanzu haka shugaban kasar Ukraine yana kira ga kasashen duniya da su kawo masa dauki, kuma ya ce duk wani dan kasar ya saka kakin soja a fito yaki da shi. Sai dai da alama ya hadu da yaudarar kasar Amurka ce. Abin mamaki, Amurka ta gagara mayar da martani, ko bawon gida ba ta bare ba ballantana a jikara bayan Rasha ta kaddamar da yaki akan Ukraine. Wato kamar za a iya cewa Amurka ta yaudari Ukraine da zakin baki da kuma farfaganda. Domin ba shakka Amurka ko da wasa bata isa ta takili Rasha da yaki ba saboda sauran abin da zai biyo baya. Kuma manyan kasashen aminan kasar Rasha irin China da North Korea ba za su kyale ba, su ma za su marawa Rasha baya. Idan Amerika ta yi gangancin amfani da makami, to hakan zai iya jefa duk kasashen duniya cikin rigimar yaki da kuma karayar tattalin arziki.
daga ƙarshe kuma ya zamanto sanadiyar yakin duniya na 3. Bayan sauraron wannan bayanin namu, shin tsakanin Rasha da Ukraine wake da gaskiya? Sai ku amsa mana shi a ta comment. Mun gode daga Gaskiya 24 TV.